Allah ya ce tambaye su ko kuke raba rahamar Allah? Allah ya ce mu muke raba ni'imar yadda muka ga dama. Musa wane ya zama mahaddaci, wane ya zama sarki, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza, muna raba ta yadda muka ga dama, ba wanda muke da zamu tambayi izinin sa. Wa rafa'ana ba'dahu fawqa ba'din darajatin, Allah ya ce mu ɗaukaka wani akan wani. Duk halittun da Allah yana ɗaukaka wani akan wani. To kaga annabi da aka bashi annabta da Qur'ani akwai da suka yi kalubalanta. Ita kuma sunna ce ta Allah, duk inda Allah ya maka ni'ima duk kankantar ta kuma sai ka gamu da hasada. Idan yau ɗan anguwar ku ne aka gina masallaci mai cin mutum 10 zaka ce kai ne liman, to wani ustadu yana sahu na biyu da Musa ya za a kai ne liman ba shi ba, yayi za a ce wane ne ba wane ba. Wannan sunna ce ta Allah. Idan kana ga wani dagaci a ƙauyen ku kana ga ba kowa bane, to ba akwai dan gidan sarautar da yake ga me yasa aka ba wani ba wani ba, shi abun ya dame shi. Daɗinta shine ita hassada idan ana maka to ka rika murna, saboda ita ce foundation din ci gaba. Duk duniya ba a taba ci gaba ba hassada ba. In dai aka maka kai hakuri ka rike Allah, to wannan shine gishirin matsawa gaba, ba a komawa da baya. Shi kuma mai hasada hatsarinta shine ba zai taba ci gaban ba. Saboda me? Saboda ita hasada tun tarihin duniya ba ta taba canja hukuncin Allah ba. Ba a taba yin wata hasada akan wata ni'ima ga wani dan adam, annabi ko manzo ko wani bawa daga cikin bayan Allah, dalilin wannan hasada ni'ima ta gushe ba. Ba a taba yi ba a tarihin duniya. Shi yasa ita ka'ida idan ka ga ba a maka ba to baka ci gaba bane. Amma in ka yi to ba makawa. Kuma jikin yan adam mafiya yawa akwai burbudin hasada. Shi yasa Shaykhul Islam rahmatullahi yake cewa ma khala jasadun min hasadin, yace asalin halittar da Allah ya wa dan adam babu jikin da a duniya babu burbudin hasada a jikinsa, sai dai mumini dalilin imani da Allah sai zuciyar ta wanke hasadar ta fita. Mara imani kuma sai ya zauna da kayansa rumbu, ya cika rumbu da ita kullum ta hana shi sakat. Amma jikin dan adam a yadda yake, inda imani ne ya tsarkake ka ba, asalin halittanka akwai burbudinta a jikin dan adam da. Amma lokacin da ka ji ta dame ka, to akwai yadda ake magance ta. Na farko ka tuna wa kanka cewa fa duk abin da Allah ya hukunta ban isa na canja shi ba. Ko me nayi ba zan canja kaddara da hukuncin Allah ba. Na biyu, karanta Qur'ani da fahimta yana wanke zuciya. Saboda ka ɗauki gaba ɗaya suratu Yusuf da tadabburi, gaba ɗayanta akan hassada da yan uwan Nabi su suka masa ne, addi'in kuma sun canza hukuncin. Harijiya aka jefa shi, amma abin da Allah ya kaddara zai faru sanda ya je zama sarki, suka zo gaban suka faɗi suna gaisuwa, ai ba su canja ba. Amma fa saboda hasada yana jin yaro karami, harijiya an jefa shi, amma a rijiyar Allah ya sa aka tsince shi, aka je aka sai da shi, har ya je gidan yari ya zauna akan imra'atul aziz, ya fito aka zo ba abin da ba a yi ba, amma addi'in matsayin da Allah bai kai sanda ya kai shi, ya zo kuma ya zauna akan kujerar mulki ya yi mulkin. Tun daga rijiya zuwa gidan yari zuwa sai da shi da aka yi, aka ma sai da shi, amma duk waɗannan abubuwa don ba su hada abin da Allah zai ya faru ba. Shi yasa a duk duniya babu ɗan adam da zai hasada ya canja wani hukunci na Allah, ba a taɓa yi ba. Sannan idan kaga kana tare da aboki sai kana hasada da shi, Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ce the best way da za ka magance shine na farko ka yawaita faɗan alkhairinsa in public. Duk wanda kan kake tare da shi amininka ne ko aboki, ba zai taɓa iya faɗan alherinka cikin jama'a ba, to babban alama na cewa idan ya ɓuya kuma yana cutar da kai. Duk mutumin da zai zo gaban jama'a ya zauna ya kira alkhairin ka ya ce arama Abdullahi Abba Zariya mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, to wannan zai hana shi ya koma gefe faɗi sharrinsa. Amma duk wanda kake tare da shi ko wa'azi kake kai za ka faɗi alkhairansa, shi ba zai taɓa kiran alkhairin ka ba a rayuwa, to babu kokonto idan ya samu daman cutar da kai zai cutar da kai. Wannan cutarwar sirrin ne yasa ba zai wato kuma public ya faɗi alkhairin ka ba. Sunna ce ta Allah. Imamu Malik rahimahullah ke cewa idan kana son magance wato faɗan alkhairin wanda kake mahasada in public da ka sani, ka dage ka faɗi alkhairinsa ko ɗaya ko biyu da ka sani. Na biyu, in ka ji ciwon ya motsa da hasada sai ka aika mar kyauta. Duk wanda ya tabbata a sunna, ga wanda kake hasada da shi ka aika mar kyauta, kyautar za ta saka so shi, shi ma kuma zai ƙara son ka. Kana hasada da mutum sai ka tashi ka ce to a sayar buhun shinkafa a kai gidan aran mawa ne, zai ji daɗi ya kira ya ta godiya.
to wannan abin da kai na kyautata masa yakan takaita zafin hasada a zuciyarka a kansa, kuma shi ma zai sa gaban ya samu dama yayi me ya kyautata maka. So wannan na daga cikin irin hanyoyin da ake bi a magance hasada. Allah ta'ala ya wanke mana zukatanmu, Allah ta'ala ya kare mu daga hasada, Allah ta'ala ya kare mu daga yan uwanmu hasada waɗanda za su mana ko suke mana, Allah ta'ala ya mana maganin su. Don haka inna Allah astafa Adama, Allah ya zabi annabi Adam. Ta wani bangare aka zabi annabi Adam? Na farko Allah ta'ala ya ce ya halicci annabi Adam da hannunsa. Na biyu annabi Adam shi ne Allah ya karantar da shi sunaye da bai bayyana mana sunayen mai da mai kadai ba, kawai an ba da misalai bisa ga tafsirin Ibn Abbas. Annabi Adam kuma shi aka fara halitta daga tabo, daga ƙasa. Sannan annabi Adam shi ne wanda Allah ya halitta ya fara shiga aljanna, kuma aka halicci iyalinsa Hawwa'u daga jikinsa. Duka waɗannan nau'uka ne na nuna falalan annabi Adam akan sauran halittu, kuma shi ne annabi na farko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ne annabin da Allah ya kira sunansa a wurare ɗaiɗai guda 25 a ƙur'ani. Waɗannan duk abin da na kawo akwai misalan ayoyi, sai dai saboda yanayin lokaci ba za mu iya kawo su duka ba. Wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi annabi Nuh. Shi ma annabi Nuh Allah ta'ala zaɓensa ya yi. Zaɓa na farko da muka ga Allah ya annabi Nuh shine manzo na farko. Annabi Adam annabi Nuh kuma me? Manzo ne na farko. Mafhum? So da haka wannan zaɓe ne Allah ta'ala ya wa annabi Nuh da ya kai shi a matsayin manzo. Sannan wasu malamai kuma suna da fahimta da cewa daga zuriyar annabi Nuh ne duniya ta watsu. Kusan gabaki ɗaya zuriyar daga gare shi ne gaba ɗaya duniya ta watsu. Waje Allah zuriyata humul baqul. So da haka tun da aka halakar da wani bangare, waɗanda suka saura a duniya, ana ga gaba ɗayan waɗanda suka saura 'yan adam a duniya suna da alaƙa na jini daga annabi Adam. So da annabi Nuhu. So da haka daga cikin 'ya'yan annabi Adam, so zuriyar annabi Nuhu ita ta watsu a duniya, wanda ba zuriyar sa ba ta watsu a duniya ba. Iya daga cikin falala na annabi Nuhu. Iya daga cikin falalarsa yakan yi addu'a Allah ta'ala ya amsa masa take. Kuma annabi Nuhu Allah ta'ala ya kira sunansa akalla a wurare guda 43 a cikin Qur'ani. Sunansa ya maimaitu sau 43 a Qur'ani. Wa ala Ibrahim, kuma Allah ya zaɓi iyalan annabi Ibrahim. Idan aka ce Allah ya zaɓi iyalanka, shin kai ne iyalan ka shiga ciki ko baka ciki? Magana mafi inganci kai ma kana ciki. Da haka ma'anar shine inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa Ibrahima wa alahu wa Imrana wa alahu alaman alal alamina. Mafhum? Tayyib, da aka ce an zaɓi iyalan wani, to ana nufi shi ma wani iya cikin zaɓen, don dalilin me? Dalilin albarkacinsa aka zaɓe su. Annabi Ibrahim Allah ya zaɓe shi, Allah ya maimaita sunansa a ƙur'ani wurare ɗaiɗai sau 18. Sannan daga cikin mafi zaɓen da Allah ya masa daga cikin tsatsansa aka samu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Daga cikin tsatsansa aka samu khatibul anbiya'i wal mursalin, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin tsatsan annabi Ibrahim ne. Yana da 'ya'ya ga gidan annabi Ismail, ga gidan annabi Ishaq, gidan annabi Ismail, daga nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gidan annabi Ishaq an samu annabi Yaqub, daga nan annabi Yusuf ya fito. So haka gida ne na annabawa da zuriya ta annabta. Shi yasa ake wa annabi Yusuf kirari da al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Mai daraja, dan mai daraja, jikan mai daraja, kuma jikan mai daraja. Annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan dan annabi. Haba, ka taba jin mulki irin wannan da Allah a duniya? Ka taba jin sarauta irin wannan? Annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan annabi. Shi kadai. Ai wannan kaga ya shiga wa ala Ibrahim. Su ne duka ala Ibrahim da su ma Allah ta'ala zaben su yayi. Annabi Muhammad ya shiga ciki sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Imrana, da iyalan Imran. Wane ne Imran? Tafsiri biyu na malamai. Tafsirin farko suka ce baban annabi Musa, don ana cewa Musa bin Imran. Tafsiri na biyu shine baban ainihin wa
Maryam. baban maryam